Masu kallon mu. Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu a cikin shirin makwafta. Da ni da makwabci na Murtala Jan. Yau mun zo Fa'iza Muhammad Mustapha. Yawwa. Murtala ya kawo ni wani ƙauye yau. Zan dai game a ƙauyen nan da Murtala ya dame ni sai ya kawo ni wai zai bani mamaki. Kwarai da gaske. Je ka nuna ma masu kallon mu, na ce dole ya nuna muku ƙauyen nan. Mun ga wasu musulmai. Assalamu alaikum. Su ne musulmi ne? Ga su nan da hula alamar musulmi amma kun san sun ga baki. Yau mun zo nan ne a wani gari mai suna garin Yuwan na birnin Wudong da ke jihar Ningxia ta kabilar Hui mai cin gashin kai a kasar Sin. Mun yi tattaki zuwa nan ne a wannan ƙauye inda mun ga kamar musulmai sun yawa a wannan gari. Akwai musulmai a wannan garin, dama shine mamakin da kace zaka bani na ga alama ko? Kwarai da gaske. Murtala me wannan? Menene? Me wannan gaba masallaci? Ƙauyen ƙasar Sin masallaci da gaske Murtala? Bari mu je mu duba ko? Me wannan? Wannan ba masallaci ba Murtala. Gaskiya akwai rubutun Larabci. Me aka rubuta nan? Me aka rubuta? Kashi nan dai. Wallahi Ashe. Makwabciyata. Ko kina farin ciki? Sosai abin mamaki ne yadda ake cewa wai babu musulmi a kasar Sin, sai ga masallaci ba ma wai irin a ce koyayyen masallaci ba a bayyane da rubutun arabiya. Gashi nan ina gani, masu kallon ma za su iya gani. Zo ka gani ko ana shiga? Wannan kofan shiga masallaci amma saboda kuma COVID-19 kuma ba fara bude shi ba ko? Kwarai da gaske. Zamanin loud speaker na kiran sallah. Murtala zo mu je mu gani ko za mu ga sauran mutane a gaba. Hello. Kowa yana ma makwabciya ta gaisuwa a hello. Sun ga ba saba gani ba. Assalamu alaikum. Fa'iza, kin sadu da 'yan uwa musulmi? Ko? Kin hadu da wasu mata musulmai? Ga su nan da hijabin su. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Nace ina gaishe su makwabci. Ku gaya musu da sunanci ina gaishe su. Ta跟你们问好. Assalamu alaikum. Waɗannan mata musulmai ne na 'yan kabilar Hui. Yawwa masu kallo ga ziyarar gani da ido kenan. Ziyarar gani da ido kuma ba mu da lokaci. Kuma saboda daga nan ne za mu wuce ta wani gari na daban. Da fatan kun ji daɗin wannan shiri namu. Musamman ma wannan wuri da ake yawon samun jama'ar musulmi, kuma kamar yadda kuke gani akwai masallaci wanda ya faranta ma makwabciya ta Fa'iza Muhammad Mustapha rai kwarai da gaske. Akwai musulmai na ga masu sa dan kwali iri na ji daɗi sosai, sai mun kara. To bye bye, Allah ya kai mu.